Rahmatullahi ala barakatu yan uwa masu kallo barkamu da ƙara haduwa a yau zan ƙara review akan wannan platform din wanda a watan baya nayi review akan su na gabatar da su so platform ne wanda nake trading da su currently kuma a lokacin da nayi review akan su ma highest babban account nasu shine mai 200k amma yanzu zamu ga sun ƙara 100k $1,000 akai zaka iya mallaka $300,000 akan su so wannan ba kowane platform bane face myfundedfx wanda sun shigo cikin wannan kasuwa ta platform a cikin watan May 2022 a cikin watan May ko kuma watan June ne ina ga 2022 kuma da shigowar su yanzu sun yi wa traders pay out na kusan kimanin dala 1,800 kunga almost $1,000,000 in total payout so far so kuma mun ga dan karamin tarihi na shi CEO na wannan platform din cewa ɗaya daga cikin mat kenan sunan shi ɗaya daga cikin ma'aikatan myfudedfx wanda daga baya shi ma yazo ya bude platform na shi ya zama CEO kuma so far kamar yadda muke gani a review a Trustpilot da kuma Discord handle nasu da other social media kamar su Twitter zamu ga cewa traders suna son barka da wannan platform din so wannan platform din dalilin da yasa nake ƙara review akan shi shine saboda yazo da wasu unique abubuwa wanda ya kawo canji a cikin wannan industry na retail traders wanda kuma kuka biyo ni har ƙarshen bidiyon nan za ku ga abubuwan da na tabbata mutum zai yi kokarin ya ga ya mallaki account da wannan platform din na farko broker su da suke amfani da su broker ne mai inganci wanda za ku iya zuwa ku ƙara jaddadawa foreign exchange clearing house shine broker su sannan kuma akwai bidiyon su ma da suka yi a YouTube su wannan company na myfundedfx wanda suka yi bayani dalla dalla yadda suke copy trading na traders da kuma liquidity providers nasu so abinda muka na review a baya kuma zan ƙara yi yanzu shine wannan platform ba su da restriction na style na trading ba kamar wasu sauran platform ba kamar irin trader center da za a ce maka ba za ka yi martingale ba ko ba za ka yi hedging ba su wannan ba ruwan su kowane irin style kake in hedging kake in martingale kake in tick scalping kake ba ruwan su za ka yi wannan sannan kuma broker nasu ba commission duk wani lot size ko 100 lot size zaka bude ba za su dauka maka commission ba so a cikin satin nan mun ga yadda suka yi sanarwar cewa za su sanar da wani gagarumin a satin da ya wuce sorry za su sanar da wani gagarumin shine farkon January 2023 za su sanar da wani gagarumin sanarwa wadda za ta kawo canji a cikin platform industry wanda kuma na tabbata wannan abin da suka canja a cikin tsarin su zai kawo canji a cikin platform industry so mun sani cewa abin da yake wahalar da traders in sun see platform mostly ba wai iya trading din ne wasu traders din ba su ba amma wannan ka'idaddun kwanakin da aka baka ake kokarin ka ga ka kawo wannan target din kafin ka wuce challenge shine abin da yake wahalar da wasu traders din da zaka ga kafin wannan lokacin sai su saka tunanin saura kwana kaza misali lokacin da nake magana shine idan ka sai challenge phase 1 mun san cewa kwana 30 aka baka ka 10% ko 8% so wannan kwanakin sai kaga wani trader din baya iya kawo wannan percent din kuma zai sa abun a ran shi sai kaga kafin lokaci ya saka irin tunanin saura kwana kaza kaga har yayi blowing na account so wannan platform din sai suka kawo wannan tsarin kamar yadda suka sanar sai suka kawo wannan tsarin cewa za su zo da wani account a cikin December kenan ina ga suka zo da wannan account din na one step challenge wanda idan ka siye shi one step challenge ba sai kai phase 1 ko phase 2 ba misali yadda tsarin one step challenge yake idan ka sai one step challenge maimakon a ce kamar yanzu ka je ka sai my forest pound za ka yi phase 1 kwana 30 sannan sai in ka wuce za a baka phase 2 shi kuma kwana 60 so su kuma wannan one step challenge nasu ba za ka yi phase 1 da phase 2 ba kawai one step ne za ka kawo 10% na account din sannan ba time limit da za ka kawo wannan 10% na account din nisan da ka kawo 10% ko da zai dauke ka shekara ɗaya ne so za ka mallaki account da su za su baka funded
funded account da su. So wannan ba shine sanarwar da na kawo wannan review din akan su ba. Babban review din da na kawo shine ku kalli wannan hoton. Za ku ga sun kawo wani tsari wanda a duniya proper ba a taba yi ba. Shine the one step challenge nasu, the two step challenge nasu. In nace two step challenge shine wanda yake da phase 1 misali kamar anan, wanda yake da phase 1 da phase 2. Kunga kamar misali yanzu ana in kasai $5,000 account kaga zaka zo zaka yi phase 1 target na phase 1 zaka kawo 8% ne kuma a kwana a minimum trading days ko a rana ɗaya ka kawo 8% din nan washe gari zaka su ba turo maka phase 2 login detail wanda shi kuma zaka kawo 4%. So sannan kuma trading period kwanakin da aka baka ka kawo na 8% kamar yadda muke gani kwana 30 ne. Daily loss 5%, overall drawdown shi kuma 8%. So garage fee na shiga shi mun gani. So sannan kuma in ka gama phase 1 din a cikin wannan kwana 30 din zaka wuce ka yi dora akan phase 2 kafin a baka live account. Shi kuma phase 2 profit target na shi 5% ne. Sannan kwanakin da aka baka ka kawo wannan target din 60 days ne. So wannan update da suka zo da shi shine cewa yanzu a phase 2 an cire wannan 60 days din. Sannan shi haka zalika a phase 1 shi ma sun cire wannan 30 days din. Wato idan ka sai wannan idan kai sign up da su ka mallaki account da su babu time limit da zaka wuce challenge. Inda zai dauke ka wata 5 kafin ka wuce phase 1 su ba su da wannan matsala yanzu ba kamar sauran program ba. Inda zai dauke ka wani wata 5 din kafin ka wuce phase 2 shi ma ba time limit. Duk lokacin da zaka dauka kana training har sai san da ka wuce in dai ba ka karya musu doka ba. So wannan shine update din da ba wani program da ya taba yin haka tunda aka fara tunda shigowar program cikin wannan industry ba wani program da ya kawo wannan gagarumin ci gaba wanda kuma nake gani cewa akwai traders da yawa da na sani wanda sun wadi program ba wai dan basu iya trading ba saboda time limit da ake samu su. So in dai har mutum ya shirya trading da programs kuma yana da strategy mai kyau yana da model mai kyau ya iya trading yana da good training akan trading. So siyan wannan program din zai zama game changer. So amma ka ku dauki magana ta za ku iya zuwa ku ƙara binciken ku domin ku gaskata abin da nake faɗa. Sannan ga wanda suke min tambaya cewa ya za a yi su join group namu, akwai group namu na public group a Telegram. Sannan shi kuma mentorship group wanda zan maka personal, za ka yi min tambaya zan ringa baka coaching, personal coaching da sauransu. Wannan ba free bane gaskiya. Free mentorship yana YouTube wanda yake buƙatar wannan privately ko kuma in a group in a class of student. So wannan sai mutum ya yi making payment da haka ga masu zuwa DM dina wannan shine information din. So wannan platform ne zan dropping link na nasu mutum zai iya zuwa ya duba. Zan yi dropping link a Twitter namu, zan yi dropping link a Telegram namu da kuma ƙasan wannan comment section na YouTube insha Allah. Allah ya taimaka, Allah ba mu sa'a.